Wallahi in dai kana buƙatar sirri to ka saurari wannan sirrin dan zai maka amfani, kuma wallahi zaka san kayi sirri wanda kake so ka mallake shi har in ka sa sunan shi a wannan guri. La ilaha illallah, laya 7 ake yi, haka zaka rubuta sau 7 malam, ka sa sunan wanda kake so a ƙasa naka a sama. Da Allah a nemi murhun wuta dan Allah a tona a saka, dan girman Allah. In aka zuba layoyin a nemi gishiri a zuba akan layoyin a rufe. Wallahi wanda ake so baya wuce 24 hours, wallahi sai an mallake shi. Darajar annabi da alkur'ani kuma in kai zai yi, ko da zuciya 1000 kai wallahi sai yayi. Na san ne na baka, kai sharing kai lakin dan annabi Muhammadu. Mallaka ce wannan tikko tak, ka rubuta ta laya guda 7 ka zuba, ka nemi murhun wuta ko tuguban mai nama a tona a saka dumin wutar ya rika jewa layoyin, kuma ka rufe layoyin da gishiri. Dan girman Allah na baka 24 hours, wallahi wanda kake so sai ya zo gurinka ko sai ya saurare ka. Wallahi tallahi duk sirrikan da nake bayarwa ba na banza, na rantse da Allah sai na yi shi nake ba jama'a, kuma in kai zai yi. Alfarmar dan gata annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Daga naku yaro mai aljana.